dinga bibiyan maganar annabi sallallahu alaihi wasallam. Wata ran ya kalli sahabbansa ya ce musu wallahi ba talauci nake jiye muku tsoro ba, ma'ana ba damuwa na ku rayu a cikin talauci ba. Ya ce amma wallahi ina jiye muku tsoron hatsarin kuɗi, kar ya zo ku wadatu kuma ku lalace. Annabi ya dinga musu bayani a wani hadisi ce fitinar al'umma ta kuɗi. Malam ka tsaya ka kalli yau yadda kuɗi ya mamaye komai. In ka ji wani yallaɓa mai kuɗi ne, in ka ga mutum na tsawa murya na ƙasa kuɗi ne. Yanzu babu wani shekarun ka wani babba wani kaza. In kana da kuɗi babban ka ma sai ka aike shi. Haka ne ko ba haka ba? Yau mutane komi an dawo kawai tamkar bauta mai kuɗi yake. Haka ne annabi da ya ce fitnatu ummati almal, fitinar al'umma ta annabi ya ce kuɗi. Dukkan irin waɗannan in kana bibiyan nasosin za ka ga kawai banda wadda ake mishi wahayi ba mai faɗan wannan magana. Wata maganar yakan faɗe ta kai shi kansa yakan ce abu kaza ni ma ban gan shi ba, mu kuma sai mu gan shi kuma ya tabbatar da abin da ya faɗa a kan shi. Sinfani min ahalin nari lam arahuma, annabi ya ce akwai waɗansu mata nau'i biyu 'yan wuta. Annabi ya ce amma ni ban gansu, sahabbai ba su gansu ba. Annabi ya ce akwai waɗansu jinsi biyu na mata, annabi ya ce 'yan wuta ne amma ni ban gansu ba. Labari kawai ya bayar, shi ma bai taɓa kiniya da su ba. Kasiyatun ariyatun, ya ce mata ne sun saka tufa amma ana ganin tsirincin jikinsu. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kasiyatun sun sa tufa, ariyatun amma annabi ce tsirancin su, shaɗin su komai yana waje. To yanzu dinkin kowanne ba akwai sunansa na iskanci? Wata dinkin daidai kan nononta ne a bude, to wannan ba wanda ta fito babu riga ba. Wata hannayenta ne nan a bude, wani ina ne wani ina ne wani ina ne wani ina ne. To annabi ya ce ni ban gani ba amma da su zo, sun zo ko ba su zo. To banda wadda ake ma wahayi zai faɗi haka? Ba zai yiwu ba, sai wadda ake ma wahayi. Ya ce idan al'umma ta fantsama cikin zinace-zinace, annabi ya ce za a yi yayin cututtukan da iyayenku ba su san so ina cututtukan ba. Ya tabbata manzan Allah ne kuma ya tabbata. Yanzu cuta kowace shekara sai ka samu sabuwa da sabon suna, sai ka samu wani sabon ciwo. Annabi ya ce to waɗansu cututtuka da su bayyana wadda waɗanda suka gabace ku inda da a tare su a ce kun san ciwo ka da su ce ba su sani ba. Banda wadda ake ma wahayi zai faɗi irin wannan? Alaihi salatu wassalam. To duk yadda kake, in dai gaskiya kake so aka zaunar da kai, aka nuna maka yadda ya zo da yadda sifofinsa suke da yadda karantarwar suke da yadda kuma ya canza rayuwar waɗanda suka yi imani, kai ka san banda wadda ake ma wahayi bai da wannan tsari. Allah ya samu dace.